maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka dora sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da dawowa wannan channel mai albarka zangon Arewa TV. Kara manta in yau ne farkon shigo wannan channel a danna mana subscribing sannan a danna mana ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Dalilin da yasa muka shigo da ku wannan cikin channel saboda ku ga yadda za ku shiga description domin samun wasu bidiyoyin wanda ba ku samu damar ganin su ba, saboda haka bari ku gan su a cikin description dan kuna shigowa description kuna daukan videos. In kuka taba wannan yar ƙararrawar kifiyar haka kuna taɓa wannan yar ƙararrawar kifiyar da za ta kawo ku description yadda duk wani sauran bidiyoyin za ku gansu a nan cikin description. Saboda haka kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Assalamu alaikum warahmatullahi ƴan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyon. Ƴan uwa, a wannan bidiyon mun kawo muku wata sabuwar hanya ne da mutum zai samu kuɗi online, wato ma'ana ta cikin wayar shi kenan yana zaune gida ba tare da ya sha wahala ba. Wannan hanyar da muka kawo ta sha bamban da sauran hanyoyin samun kuɗi a online, domin wannan hanyar ba wani kamfani zaka yi ma aiki ba, ba crypto coin zaka siya ba, kuma sannan ba mining zaka je ka yi ba, kuma ba kuɗi zaka tura wata ya cika a baka riba ba. Wannan wata hanya ce da zaka samu kuɗi kai tsaye a daidai lokacin da ka same su kuma a ranar ka fidda su, domin kuwa idan Allah ya baka sa'a ma zaka iya samun sama da naira 30,000 a rana. Wannan hanyar ba wata hanya bace ba, ita ce hanyar yin gasa. Wani zai iya cewa ai bai san kowace gasa ce ba, to wannan gasa ce ta wasa, wato game. Zaka buga game ne, idan ka faɗi baka ci ba, idan kuma ka ci zaka samu kuɗi kai tsaye zuwa cikin account ɗinka. Don haka domin ganin yadda ake yin wannan abun sai ku biyo mu a cikin bidiyon. Amma kafin mu fara bidiyon dan uwa, muna ƙara tunatar da kai cewa idan baka yi mana subscribe ba, to ka taimaka ka danna mana alamar subscribe sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Idan ka yi haka to a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo kai tsaye YouTube za su sanar da kai. Kafin mu fara bidiyon akwai wani abu da zan gaya mana. Wannan bidiyon yana buƙatar natsuwa sosai, don haka ka tsaya ka natsu ka kalli bidiyon nan tun daga farkon shi har ƙarshen shi, ka ga duk wani abu da muka yi sannan kuma ka fahimce shi, domin kar ka je ka ɓata lokacinka baka samu komai ba. Okay? Akwai wani website da aka yi launching ɗin shi wanda a yau 6 ga watan 1 shekara ta 2021 ba a yi sati ɗaya da launching ɗin website ɗin ba. Wannan website ɗin ne zaka shiga ka buga wasan kuma ka samu kuɗin. To amma fa a da yaushe za a iya yin shutting down na website ɗin, wato ma'ana za a iya kulle shi kenan. Don haka da zarar ka samu kuɗinka kar ka yi sanya, kai tsaye kawai ka tura su zuwa cikin account ɗinka. Okay, yanzu za mu je mu shiga wani link wanda zai kai mu wannan website din. So amma ko wannan link din za mu aje muku shi a description na wannan bidiyon. Wasu suna cewa ba su san ko me description ba. So a yayin da kake kallon bidiyon mu kaman haka a cikin YouTube, ka zo channel din mu na Arewa Daily Tricks, kana kallon wannan bidiyon na yadda zaka samu kuɗi a online, sai muka ce mun aje link din wannan website din a description. So abin da zaka yi shine, misali yanzu zaka duba nan a yayin da kake kallon bidiyon zaka ga cewa ga sunan bidiyon nan an rubuta a nan wajen. To da zarin ka danna wannan sunan kai tsaye zai bude maka description. A nan ne inda zamu aje wannan link din, kai tsaye zaka ga link din a cikin blue din rubutu kaman haka an rubuta cewa ga link din nan. To wannan shine link din da zaka shiga ya kai ka cikin wannan website din ka yi register da su. Okay, so amma mu yanzu link din namu yana a cikin WhatsApp ne, don haka zamu je mu shiga cikin wannan link din a WhatsApp. Amma kar ka mance da cewa naka link din yana a description kaman yanda kuke gani yanzu. Okay, kamar yadda kuke gani yanzu wannan shine link ɗinmu, don haka za mu danna shi kai tsaye ya kai mu cikin website ɗin. Okay, a yayin da link ɗin ya buɗe zai nuno maka gurin register kamar yadda kuke gani yanzu. To da farko za ka zo nan sama ka sa number wayanka kamar haka a nan sama. Idan ka sa number wayan sai kuma nan ka zo ka sa password, wato ma'ana nambobin sirri kenan. Nan kuma sai ka zo ka sa sunanka a nan inda aka sa first name din nan. Nan kuma last name ka sa sunan mahaifi kenan ko kuma wani suna a gaba. Nan kuma invitation code din nan, code din mu ne inda ka biyo link din zaka bar shi a haka. Sai ka zo ka yi tick akan wannan dan box din inda aka sa I agree din nan. Idan kai tick akan shi sai ka shiga nan wajen inda aka sa sign off din nan. Idan ka shiga inda aka sa sign off din nan, shikenan za su tura maka code, wato ma'ana OTP kenan a cikin shi wannan line da ka sa number shi. Don haka sai ka ɗauki wa'annan nambobin ka sa inda suka tura maka, sai ka ƙara danna
dan alamar layin da ke a irin nan wajen. Ni yanzu kasancewar na riga na yi rijistar ne, so ko da na shiga za su nuno min cewa na yi rijista. Don haka kai a yayin da za ka yi rijistan za su tura maka OTP a cikin layin. Idan ma ka ga cewa ya ɗauki lokaci bai zo ba, to za su nuno maka wa'insu lambobi a cikin green ɗin rubutu su ce ka yi amfani da wa'innan lambobin. Don haka kawai sai ka kwafi wa'innan lambobin ka je ka yi diyalin ɗinsu a diyala ka kira su, kana dannawa kawai za su nuna maka OTP ɗin da suka tura maka ko da bai shigo ta message ba. So da ka sa OTP ɗin ka danna inda aka sa rijista zai kai ka je ka yi rijista. Ok, so mu yanzu kasancewar mun yi rijista za mu dawo daga nan wajen a sama ga guri na inda aka sa login, sai mu danna shi kamar yadda kuke gani yanzu. So zai nuno nan inda aka sa mobile number, sai mu danna shi kamar haka, sai mu zaɓi wannan, sai kuma in danna nan inda aka sa login ɗin nan kamar yadda kuke gani yanzu. Ok, so bayan ka rijista ka shigo website din zai bude maka website din kaman haka. So kamar yadda na muku bayani, zaka zo ne ka buga wasa a cikin website din, amma shi wannan game din da zaka buga ba wai zaka buga shi bane free, zaka biya shi ne domin ka buga. Akwai hanyoyi guda biyu da ake samun kuɗin da za a biya wannan game din da zaka buga. Hanya ta farko ita ce hanyar inviting. A yayin da kai inviting din wasu suka yi register, idan ka gayyaci mutum 5 za su baka kuɗi naira 500. Idan kuma ka gayyaci mutum 10 za su baka kuɗi naira 1000 waɗanda zaka buga wannan wasan da su. Sai kuma hanya ta biyu ita ce hanyar yin deposit. So amma gaskiya bana ba mutum shawara yayi deposit, domin wa'annan kuɗin a yayin da ka buga gasan zaka iya kuma ka buga baka ci ba, kaga kai asaran kuɗin ka kenan. Idan kana so ma dai tun da farko ka gane ainihin kuɗin da kake da su, sai ka danna dan alaman mutumin nan gashi nan daga nan sama. Idan ka danna shi kamar yadda kuke gani yanzu za ku ga ni yanzu ga kuɗi na nan, wannan total balance din su ne kuɗin da na inviting, ga sunan naira 1000 da naira 10. So ga kuma guri nan inda aka sa deposit, wanda nan ne idan ka danna zaka je ka musu depositin din kuɗi su maido maka kuɗin a nan wajen, zaka je ka biya su ta PayPal ko kuma wannan wajen da suka sa kamar yadda kuke gani yanzu. So amma gaskiya ban ba mutum shawarar yayi deposit ba, amma idan ka ga cewa zaka yi deposit din ba zaka iya inviting din mutane ba, to sai ka je ka yi deposit din, ba wani abu bane ba. Idan kuma kai winning din kuɗi ka samu kuɗi zaka gansu a nan inda aka sa withdrawal balance din nan. Idan kuɗin suka shigo kai tsaye da ka danna withdraw din nan, zaka je ka sa details din account ɗinka, za su tura maka kuɗin zuwa cikin account ɗinka. So ni yanzu zan fara nuna muku yadda za ku je ku yi inviting din wasu su yi register ta link ɗinku domin ku sami wa'innan kuɗin. Kamar yadda na yi bayani, sai ka gayyaci mutum 5 sannan za su baka 500, sannan kuma sai ka gayyaci mutum 10 za su baka naira 1000. So idan ka janyo daga nan wajen, wa'innan dai wasanni ne, akwai games ciki, akwai abubuwan da ba game ba wa'inda za ka iya bugawa, amma sai ka biya kuɗi za ka buga su, sai ka yi winning. Idan ka ci nasara shikenan zaka samu kuɗi da yawa, idan kuma baka ci nasara ba shikenan. Shine dalilin da yasa na ce kar mutum yayi deposit din kuɗin shi. So idan ka janyo zuwa nan ƙasa kamar yadda kuke gani yanzu, za ku ga guri na inda aka sa invite now, daga wajen ƙarshe ga gurin nan, sai ka danna shi kamar yadda kuke gani yanzu. Ok, bayan ya wuce zai nuno maka gurare kamar haka, zaka ga wani abu nan share button, Facebook, WhatsApp, Twitter da kuma copy din link. So a nan wajen nan ne inda zaka ga mutanen da ka gayyata. Ni yanzu misali gashi nan na inviting din mutum 10. Za ku ga sun sa continue to invite 5 more friends, you will have naira ba wai wannan ba, naira 500. So ni yanzu na yi inviting din mutum 10, sai kuma idan na ƙara inviting din wasu mutum 5 din ne sun kai mutum 15, sannan kuɗin za su kai naira 1500. Kasancewar na yi inviting din mutum 10 ne, to ga naira 1000 ta nan a nan gefe. Don haka dai kawai domin kai ma ka samu naka link din wanda zaka inviting din mutane, ni yanzu za ku ga cewa ga code ɗina nan wajen. So kai ma kai tsaye kawai zaka zaba inda zaka tura link din ta cikin waɗannan abubuwan. Idan ka danna nan zaka copy din shi a clipboard nan, kuma ka tura shi ko Twitter ko WhatsApp ko Facebook. So a yayin da ka tura shi cikin group ko kuma kai status da shi, ko kuma kai posting din shi a Facebook ko Twitter, so duk wanda ya bi wannan link din ya register, akwai kasanka a ciki na kuɗin da za su baka. Su da wa'innan kuɗin da suka baka ne zaka je ka buga wannan wasan. Kaga kenan dai koda ka faɗi baka da asara. Ni yanzu misali zan zabi inda aka sa WhatsApp din nan domin in tura shi a WhatsApp kamar yadda kuke gani yanzu. Ok, idan ya nuno min nan wajen sai in zabi WhatsApp din da zan yi amfani da shi. Misali zan yi amfani da WhatsApp business. So a yayin da ya kawo ni kamar haka, sai in nemo number da zan tura ma abin. Misali zan tura ma wannan number kamar yadda kuke gani yanzu.
oke a yayin da ya nuno nan wajen ga link din nan. So wannan shine link din kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan, duk wanda ya bi wannan link din ya register, idan link ɗinka ne to za su baka naira 100 da shi, amma sai sun kai mutum 5 sai su baka naira 500 a haɗe a cikin wa'innan kuɗin da za su baka wa'inda za ka buga wasan da su. Idan kana so ka ƙara yin copy ɗin link ɗin a clipboard ɗinka sai ka danne shi, sai ka danna nan wajen ka shiga inda aka sa copy ɗin nan. So daga nan za ka iya ka ɗora shi a status ɗinka ko kuma ka yi sharing ɗin shi zuwa WhatsApp group gurare dai daban-daban, ko kuma ka je wani gurin kamar Facebook, kai duk ma da inda ka je kawai ka kai link ɗinka, duk wanda ya bi shi ya rijista akwai ka sanka a ciki. Misali yanzu a yayin da mutum ya danna link ɗin kamar haka, so shi ma kai tsaye zai zo ya nuno mai gurin da zai yi rijista kamar haka. So akwai wani abu da zan nuna mana, idan kana so kai ta yi ta cikin wayarka hakan zai fiye ma sauki, domin a yayin da ya zama cewa sai ka tura wa mutum ya bar link din ya yi rijista, kamar hakan zai iya bata maka lokaci. So amma da zarar ka samu number mutum kawai yana tare da kai, sai ka sa number shi a nan wajen, nan kawai duk bayanan da ka cike duk ɗaya ne, kawai dai sai dai ka cike bayanai, amma ka tabbatar wannan invitation code din naka ne a wajen. Idan naka ne kawai shikenan sai ka danna nan inda aka sa sign off din nan. So idan ka danna inda aka sa sign off din nan, idan ka taba yin register da wayan, ko kuma idan wani ya taba shiga website din yayi register da wayan, za su nuna cewa wannan IP din an yi register da shi, dan haka ba za su anshe shi ba. So akwai wata hanya da zan nuna mana wadda zaka dan yi cheating din su ta nan wajen, zaka yi ta yi koyi nawa zaka yi ko lambobi nawa zaka yi ta wayarka, su kai tsaye kawai ba za su yi blocking ɗinka ba za su gane cewa ma da wani IP kake amfani ba, bare har su gane cewa kayan register da abin da za ka yi shine za ka yi connecting din VPN. Idan kai connecting din VPN, so idan ka zo nan wajen duk number da ka sa kawai ka mai register, kana ɗauka OTP din shi, shikenan kawai ka ci kuɗin shi. Daga nan kuma sai ka ƙara neman wata number, da haka za ka yi wa mutane, ko da unguwarku ne mutane da yawa, ba tare ma da wani ya san kayi mai ba. So yadda za ka yi connecting din VPN, akwai VPN kala-kala, so amma akwai VPN free wanda ko da ma baka da data zai yi connecting, shine wannan stack VPN din. So wanda bai da shi kai tsaye sai ya searching din stack VPN a cikin Google Play Store, za su bashi wannan VPN din sai ya shiga. Idan ya shige shi kamar haka, kamar yadda kuke gani yanzu, sai ya zaɓi nan wajen, sai ya zaɓi nan inda aka sa MTN 50 MB daily din nan. Bari in yanke connection din. Idan to ka zaɓi nan inda aka sa 50 MB daily din nan, shikenan kawai ka saita tweak din, sai ka danna nan inda aka sa connect din nan, shikenan zai yi connecting, shine da VPN na MTN. So idan kai amfani da shi, duk wani wanda zaka yi wa register ko sun kai mutum 1000 ta wayanka, ba za su yi blocking ɗinka ba, su gane cewa ba inviting din mutane kai ba, kai ne kake yin register. So ni yanzu misali kasancewar na dawo baya, don haka bari in sake koma wajen da zan yi login din, ya kai ni can wajen sai mu buga wasan kamar yadda kuke gani yanzu. Oke, so a yayin da ka zo misali kamar haka, nan wajen za ku ga kuɗi na nan, so don haka zan je in buga wasa da naira 500. Nan wajen duk wasa ne, so amma za mu yi mafi sauƙi ga guri nan inda aka sa games, shine dai yi mafi sauƙi dai wanda za ka iya yi. So a nan ma duk wanda kaga za ka iya yi, za ka iya ka zaɓen shi. So amma ni yanzu na zaɓi game ɗin nan inda aka sa games, sai in shiga inda aka sa play now ɗin nan kamar yadda kuke gani yanzu. Oke, so a yayin da ya buɗe zai nuno maka gyama-gyamai ga sunan da yawa, sai ka zaɓi wanda za ka yi amfani da shi. Amma ni yanzu zan zaɓi wannan gashi nan inda aka sa 3 card poker ɗin nan, shine game ɗin da zan yi. Don haka idan ka zaɓe shi kamar haka, sai ka shiga inda aka sa play now. Ok, to bayan game din ya buɗe maka kaman haka, abu da zaka yi na farko shine zaka duba daga nan wajen ka zaɓa wasan ko na nawa zaka buga. Ni yanzu misali zan zaɓi na 500 wanda zan yi amfani da shi. So kai ma suggestion ina suggesting ɗinka ka zaɓi 500. Idan kai ta danna wannan button ɗin zaka ga yana ƙarawa 50, 100, 200, 250, 500. So idan ka zaɓi 500 ɗin nan, sai ka zaɓi nan inda aka sa na farko ɗin nan. Gashi nan inda aka sa 500 din nan, daga nan kuma sai ka shiga nan inda aka sa deal din nan, ka danna shi kaman haka. Ok, bari mu gani. Ta wallahi sun cinye ta. Ok, amma ba damuwa tunda akwai sauran kuɗi, bari mu ƙara yi. Ok, sa 500. Ok, sai mu zaɓi wannan na farkon na saman nan kamar yadda kuke gani yanzu. Sai kuma mu shiga na nan gefe inda aka sa deal din nan. Marmaga sai mu ƙara shiga.
yes kai yau wato yanzu kamar yadda kuke gani za ku ga gashi nan a nan gefe mun sake sa wata 500 din mun buga mun sami 2000. So da zaran ka samu kuɗin kamar haka kawai sai kai sauri in ka ce za ka sake yin wani wasan za su ɗauka cikin wa'annan kuɗin ne da ka samu, kawai sai dai ka je shaf ka fidda kuɗin ka kamar yadda kuke gani yanzu za ku ga gashi nan da can 1000 ne da naira 10, so yanzu sun dawo naira 10. Mun yi wasan 500 ba mu ci ba, mun ƙara na 500. Shi kuma mun ci za ku ga 2000 nan a nan ƙasa. To kawai sai ka shiga nan na gefen nan inda aka sa withdraw, sai ka sa bayananka na banki, shikenan kawai sai su tura maka kuɗin zuwa account ɗinka. Daga nan kuma idan ka sake inviting ɗin wasu ka samu wasu kuɗin to sai ka sake bugawa. Ok, mun gode da kasancewa da kuka yi da Arewa Daily Tricks. Kada ku manta ku danna mana alaman subscribe.